Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Cewa ya samu wani ba zai koka ba, ita izar duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin sofa da cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba, isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Zamu rika dora muku su, ku danna subscribe da alamar kararrawa daga gefe, za ku rika samun sabon shirye-shiryenmu da mun dora su insha Allah.